Efiko on the beat. Anaja, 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 Anaja. A ina muke ne Anaja? A ina muke ne Anaja? A ina muke ne Anaja? So wai a ina muke ne? A ina muke shan wahala Anaja? A ina muke canza kala Anaja? A ina ake satan kula? Gani ne ina wanke dala Anaja? Kidnapping a ina take ne? Baraka a ina take ne Anaja? Ita sun a ina suke ne? Ga wandona ya barke ne Anaja? A ina mota take baci kayan mu duk baci Anaja? kayan alaji ba su taci Anaja? babban baci na duka haci a ina malami ke fati Anaja? gareji ne duka kan titi Anaja? a ina silipin ke duti a ina ɗalibai ke lati. Wayo, Anaja? a ina ake cin dan wake, Anaja? a ina ake ɗauke-ɗauke, Anaja? a ina ake satan murhu, Anaja? satan da har buhu-buhu, a ina ake kaɗa kuka, Anaja? a ina ake zaune buka, a ina ake 419, almajirai a every life. Tuwo da miyan kuka, Anaja? haters mun sa su kuka, Anaja? ni na you a mai suya, Anaja? bari na wajen muku eya, estimate ga niki, ta zo wai a mata ɗinki, Anaja? this swag da jasu, UI nike basu. Town a ina yake ne? A ina gayuna suke ne? Anaja? A ina 'yan matan suke ne? Anaja? A ina ake kwanan yunwa? Anaja? A ina ake rashin ruwa? Anaja? Baka mota a titi ne? Me rake a gefen titi ne? Mai ta tsama a gefen titi ne? A yakin baba ushe, maƙiyanmu za su bushe. Jamila disappoint me, UI salihi ne, Anaja? S2 salihi ne, Anaja? Why don't salihi ne, Anaja? Sparta salahai ne. Anaja? Why don't a ina nake ne? A ina muke ne? A ina 'yan matan suke ne? A ina muka tara su ne? Anaja? A ina muka tara su ne? A ina ake daga filo? Anaja? A kashewa cikin na Kano. Anaja? Ga ciki kullum batirilo. Anaja? Dumame ne ke da sulo. Anaja?